kamfen naku ya yi kyau. Na gode muku, Allah shi muku albarka, Allah ya saka muku da alheri. Ina ƙara godiya wajen Allah da ya sa na sabta lahiya. Bayan na ba da littafi wajen wanda mun ka nuna makasa President Bazoum Mohamed, Allah shi mishi jagora, Allah ya sa ya zama mishi lafiya, ya kare lafiya. Abin tarihi ne, tarihi ko wannan naku ne, na kasa gaba ɗaya ne. Shekaru 10 an yi abubuwan tarihi da yawa, ba sai na zana su ba, na san kun san su. Kasanmu ta sake fuska, wanda yake kasa ta sake fuska, kun sani aikin kasa bai da iyaka. In kai magana suka ce dashi ne, ba da garka. Kasanmu wallahi an yi abin a zo a gani. Da tsara bayan tsara za mu ci gaba ina kasanmu. Domin aka ce dama sabu ne ruwa kuke da. Alhamdulillah jama'a, ina fata Allah ya ba mu kuri, kuma Allah ya ƙara mana hikima da haɗin kai. Sannan kasarmu za ta shiga shirin kasashe masu tasowa. Jama'a, wannan nauyi bana kukurun ba ya kamata a bari da shi. Wajibi ne duka 'yan ƙasa su kama. Don haka, yi duka wannan kungiya. Wannan gidauniya masu ma fondation Muhammadu wadda za ta kula ya Allah yarda da neman kwanciyar hankali da bunƙasa demokradiyya da haɗin kanun ƙasashen Afirka da tattalin ilimi da tattalin lafiyar jama'a da jama'a ruwan sha da kuma fama da matsala yanayi da kuka sani. Jama'a, ina maimaita ma Allah ta alheri, Allah ya ba mu tare, Allah ya ba mu barka.